وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون صدق الله العظيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين أيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه اللهم اجعلنا معهم بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين وديا يتبتك الله ساكي مكوى مكومي بيساكي داو وادمو أشكين كارتو لتابي سمجرما القرآن أجيا مؤجيه كرشين فلي الله مدوكي ساكي ديشي ويوم نبعث من كل أمة شهيدا عليه من أنفسهم وجيا لك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين أبي سكن آية نا أينهم تسئين كي نقول تمانين دتا آية تمانين دتا كي نمديدي تو الله مدى بكيسر كي بيان شيء وعرانا تاشن كي يمازين تا دقوه وان الأمة تاريدا ببال شيء دا أكان عيد ايكي دتا ايكتا sanna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam zai zo kuma ya bada shaida akan hukumar umman annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da wannan alqur'ani a cikin ta akwai bayanin komai da komai ubangiji ya saukar da wannan littafi yayin mana bayanin dukkan abin da muke bukata na rayuwa wanda zamu bi Allah da shi mu samu yardar shi ranar tashin kiyama sannan alqur'ani kuma shari'a ne rahma ne bishara ne ga wanda suka mika wuya ga Allah to mu dole mu tashi fari Allah kaba inna Allaha ya'muru bil 'adli inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون wannan aya kamar yadda malaman tafsiri suka yi taba gangaro akan ta yana daga cikin ayoyin da aka ce shine ajma ayatan fi kitabillah ayoyin da suka fitattara wata magana wanda yake koyi ku bari wannan aya ya tattara su duka baki daya kamu je a cikin tafsirin zan kokarin karanta wannan tafsirin saboda na gan abin da ya rubuta a ciki magana ne da ke kaitarwa kwarai ya kamata mu saurara da farko ga fasara aya inna Allah ya amuru bil adli Allah madaukakin sarki yana bada umarni da a yi adalci wal ihsani da kuma kyautatawa wa ita'i zil qurba yana bada umarni da a yi biyayya zuwa ga dangi makusanta wayanha anil fashai yana hani ga barin alfasha
والمنكر ده دكان والابن ده اكاكي والبغي ينا هني غبرين ظالمي ده كيتر اياكا يعظكم الله بده وكي سركي ينا مكو وازي لعلكم تذكرون سبولا كونان زاكو وعظمتو كوي ايكي ده ونن امرني كو هنو غبرن ونن هني a cikinta akwai umarni guda uku akwai hali guda uku na farko adalci na biyu ihsani na uku a kyautata wa dangi makusanta wanda su ne umarni sannan hanin kuma an hana alfasha da dukkan munkari sa'annan kuma an hana albagai shine ketare iyaka da zalunci ya tabbata a cikin ruwayoyi masu tarihin yawa da aka samu daga cikin sahabbai wanda suka ce wannan aya ita ce ajmal ayatin fi kitabillah kan mu shiga a cikin tafsirin shi dalla-dallali tukuna fadin Allah madawwakin sarki inna Allah ya'muru bil adli Allah madawwakin sarki yana bada umarni da a yi adalci kalmar adalci Abdullahi ibn Abbas ya fassara shi ne tauhidi a kalaita Allah da bauta ko adalci ya zama shi ne al-insaf a yi komai daidai wa daida yadda ya kamata a ba komai haƙƙinsa farfalo sannan al-ihsan shi ne a kyautata Abdullahi ibn Abbas ya fassara al-adl shi ne cewa farillu al-ihsan shi ne na bikiri haka kuma aka fassara shi a wurare da yawa aka rika jan juna dai a wurin tafsirin kamar yadda za mu zo mu ci shi a cikinta akwai kalmomi da ke da ainihin daddamuwa a wurin irabi ko da yake fili suke kuma tare da cewa za mu yi ishara a cikin kai lakin malam a nan ga ya ce inna Allah ya amuru bil adli ay at-tawhid aw al-insaf Allah na bada umarni da ya adalci shi ne a kadaita Allah da bauta ko kuma a saida komai ya yi daidai kamar yadda ake so wal ihsani shi ne a bada farillu ko kuma a bauta ma Allah ka annaka tarawu kamar kana gani sa kamar yadda ya zo cikin hadisin annabi Muhammad da aka ce mal ihsani ya ce al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarawu fa in lam takun tarawu fa innahu yaraka wa'ita yi zirkurwa shi ne a yi biyayya a ba da kyauta da alheri zuwa ga dangi makusanta ubangiji ya keban su da ambato a wannan aya saboda kula da dangi makusanta harka ne wanda yake kawo sababi na sada zumunci sada zumunci kuma abinda Allah ya umarni a yi yanke zumunci kuma yana da gaske abinda shari'a ya yi sawa a kai wayar ha an alfashari shi mala ya fassara da alfashari da cewa ita ne zina wal munkari da kuma abinda duk shari'a ya ce ya so ana ce da shi munkari ya shafi kafirci ya shafi dukkan nau'in sabo wal baghi ya shafi zalunci da dukkan wani aiki na ketare iyaka ubangiji yana muku wazi da wannan umarni da wannan hani la'allakum tazakkaruna wa taqila zaku wa azantuku yi aiki da shi la'alla a nan ga ana ba da umarni ne ya zama shi ne abinda za ku wa'azantu da shi malam ya ce annahu tabaraka wa ta'ala ya muru ibadahu awwal kulli shay'in bil adli Allah madawwakin sarki yana ba da umarni ga bayinsa farkon sha'ani da su yi adalci ya ce al-adlu bainaka wa bain Allah tabaraka wa ta'ala adalci na farko tsakaninka da Allah wal adlu bainaka wa bain nafsika sa'annan kai adalci tsakanin kai da kanka kuma wal adlu bainaka wa bain sakhir khalqi Allah tabaraka wa ta'ala kai adalci tsakanin kai da kuma sauran dukkan halittun Allah baki daya su malami ce ammal adlu bainaka wa bain Allah amma adalci tsakanin kai da Allah tabaraka wa ta'ala shine fa anta abudahu wa la tushrik bihi shay'a ka bauta wa Allah madawwakin sarki shi kadai kada ka hada shi da wani abu a cikin bauta fa man ashraka billahi fa laysa bi adilin malami ce wanda duka ya bauta ma wani abu ba Allah ba to me shi bai zama adili ba wa man taraka ibadatillahi fa laysa bi adilin
wanda ma ba ma ya bauta ma wani ba, in dai bai bauta wa Allah ba to bai adalci ba. Wa man abada Allah wa'adahu faqad abada, malam shi wanda duka ya bauta wa Allah shi kadai to me shi yayi adalci wanda Allah ya bada umarni a cikin wannan aya. Wa kadhalika ya'dilu fi jami'i al-ihtikadati wal akhlaq wal a'mal, haka kuma mutum zai yi adalci a cikin dukkan abin da ya shafi kudura kai kudurcewa na zuci da kuma tabi'u da kuma ayyuka. Bala yace yan zamu tariqul wasat, a cikin akida mutum ya zamo ya lazimci hanyar sakasaki, saboda annabi Muhammad ya ce khairul umuri awsatuha, alheri duka cikin kowane sha'ani shine wanda ka duki midai. La shirk billahi shay'an, kada mutum ya tara da Allah da wani abu a cikin bauta. Wala ya'dilu wala ya'tilu kuma, sa'annan kuma kada ya kauda ainihin sifa na Allah madawakin sarki wanda Allah ya sifata shi kansa da shi. Yattahizul adlu baina shirki wat ta'dil, ya dauki adalci tsakanin tara Allah da wani abu a cikin bauta da kuma tsakanin kaucewa abin da Allah ya tabbatar wa kansa. Wala yatarahab ya'mal amal ar-ruhbaniyya, kada mutum ya wayi gari ya zamo ya tarahab shine yana aiki irin aikin na ruhbaniyawa. Rahbaniyya shine mutum ya kadaita kanshi, ba shi ba kowa ya koma cikin bukka, irin addinin Yahudu ko Nasara suna bauta wa Allah cikin daji su saurara wurin har su mutu su yanke gabarin dukkan halitta. Malam ya ce ba za ka yi wannan ba. Wala yaqulu battalan, kuma mutum ba zai zama makiyu ya ci ba. Kuma su rabaniyawa ba su aiki, ba su sai komi, ba su sai da komi, ba su mu'amala da kowa, daga su sai ibada kawai cikin bukka daji, komai dai sai abin da aka ba su. Ba za ka yi wannan ba. Kuma kaka zama makiyu ya ci ga aikin ibada kuma kana zunde ba ka yi. Malam ya ce yattahizul adlu baina hataini tariqataini, dole ne wa musulmi ya zamo ya doki adalci tsakanin wannan hanya guda biyu. Shi ba zai zamo ba rahbaniye mai bautan Allah cikin daji sansa ba, sa'annan kuma ba zai zamo makiyaci ba. Laysa fi dinina at-tarabu ar-rahbaniyatu ummati al-jihad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace a cikin addinin mu babu rahbaniyanci. Rabaniyyar wannan al'umma shine jihadi, kamar yadda ya zo cikin ruwayan Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad nashi. Walaysa fihi batalatun la budda min al-abadi, sa'annan cikin addinin mu kuma babu kiyuya da sakaci, dole mutum ya tashi ya yi aiki. Wala yasluku tariqal jabr wala tariqal qadar, kuma a cikin akida kar mutum ya duki hakidun nan na jabariya ko kuma hakidan kadariya. Al-jabariya su ne suke cewa komi kai Allah ya tilasta maka, yan kadariya kuma suke cewa komi kai kai kai. Mun lura ko labudda an yakuna ya'dilu bainahuma, dole ne mutum ya zamo yana adalci tsakanin wannan akida guda biyu, da cewa komi kai Allah ya saka da kuma komi kai kai kai, to dole ne kai ka duki tsakanin su. Yalzamu tariqal kasbi yaksibu al-ma'ali wa ya'lamu anna al-fa'ila huwa Allah, shine mutum idan yana neman abu ya shiga hanyar da ake neman abin, ya te ya yi aiki don ya samu abin, amma kuma ya san mai bayarwa shine Allah. Mun gane, kar ka zamna ka ce shi abin da Allah ya yi maka wannan zai zo wurin ka. Kuma kar ka tashi ka yi abu ka ce kai kai, kai dai ka tashi ka bili, sannan ka san kuma Allah bai bayarwa. Wannan shine adalci a tsakanin su. Al-fa'ilu huwa Allah tabaraka wa ta'ala wa yahdiru baina ta'ifataini, ta'ifatun taqulu innal mu'min la tadurruhu adh-dhunub wal ma'asi wa ta'ifatun taqulu inna man asallaha fa huwa khalidun fi an-nari, yace dole mutum ya zama adili tsakanin jama'a guda biyu. Akwai wata bangare masu akida cewa mu'mini zunubi ko sabo ba zai cuce shi ba, tukun ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to kowa da laifi yayi la yarda majanna ne, ba wani magana.
da wani bangaren da ke cewa dukkan wanda ya saba ba Allah ko min kankanta sabon in ya zo layira in je wuta bai fita tsakanin akidu guda bin ga dole ne ka doke hanyar tsakani malam ya ce wa tariqus sunnati al-adlu bainahuma tariqan sunnar annabi muhammadu shi ne ka yi adalci tsakanin su yaya za ka yi malam ya ce ya khafu min az-zunubi mutum ya zamo yana jin tsoron sabo wa ya'lam anna Allah la yaghfiru an yushrika bihi ya sani cewa Allah idan aka bauta ma wani abu ba shi ba aka mutu bisa kan shirka Allah bai yafewa wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha amma Allah kuma na iya yafe zunubi komin girman shi idan bai kai shirka ba wato a tsakanin wannan kalma guda biyu jama'an farko wai in dai kai imani to kowane laifi kai ka je aljanna ba wani magana jama'a na biyu in dai ka sabi Allah komai kankanta shi in dai ka je huta baka fita ka dawoma a labuda to amma mutum ka doki hanyar adalci a tsakanin su shi ne kai ka kiyaye laifin ka bar yi ka guji abin amma kuma ka san ko da ka yi Allah yana yafewa mun lura ko to shi ne malam ya ce wa ya'diru bainal jubni wa tahawuri fa yakuna shuja'a haka kuma mutum ya yi adalci tsakanin tsoro da kuma abinda ake ce ma rabbanci sai ya zamo zalimi wa ya'dilu bainal buhuli wat tabzir haka kuma mutum ya yi adalci tsakanin ruwa da barna dukiya da hannunka kakka zama marowaci ko kakka zama mabarnaci mun lura ko ka yi adalci a tsakanin su inda ya kamata ka bayar ka bayar inda bai kamata kuma ka sa kudinka ba sai ka kiyaye malam ya ce a lokacin faya kuna jawadan ce ka gani shi ya zamo mai baiwa hayrul umuri awsatuha ya komo da nassin hadisin annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sha'ani abinda ya fi dacewa shi ne wanda ka doki saka wala tajal yadaka maglulatan ila ulkika wala tabsutha kullal basti kada ka dunkule hannunka ka hana komai aka tambaya kana da shi kai ka rike sannan kuma kaka sake hannun duk abin da ke ciki duka kuma ya zube wallahu tabaraka wa ta'ala ya murna bil adli ma'ahu tabaraka wa ta'ala Allah yana ba mu umarni da mu yi adalci tsakanin mu da shi ubangiji wal adlu ma'ahu anna abudahu wa'adahu adalci tsakaninka da Allah ka bauta mishi shi kadai wa nu'addi lahu al fara'ida sa'annan kuma mu ba da wajibai wanda ubangiji ya tilasta mana na farillu wal wajibati da ababen da ya ce mu yi dole wa natruku al ma'asi wal muharramat mu rabu da dukkan sabo da ababen da Allah ya haramta wannan shine adalci tsakanin kai da ubangiji wa na'diru bainana wa baina kulli mahluki sa'annan kuma mu yi adalci tsakanin mu zatin kanmu da dukkan wani halittar Allah bainaka wa baina ahlika malai ce kai adalci tsakanin kai da iyalinka bainaka wa baina auladika kai adalci tsakanin kai da ayyanka bainaka wa baina jiranika kai adalci tsakanin kai da makwabtanka sa'annan kuma malai ce bainaka wa baina sahiril khalqi kai adalci tsakanin kai da dukkan sauran halitta yace imam fudailu yana cewa لو احسن الانسان على كل الخلائق واصاح على الدجاجه فلا يعد من المحسنين ذا ذا سامو متون يا كيوتتا حالايه شي دوكان متاني دوكا باكي ديا اما سي يمونا نما كازا ما ري شي wannan ba za a sashi cikin al-muhsinin wanda Allah ya ce su yi isha'i ba saboda ya bata ba kaza kudu malai ce Allah tabaraka wa ta'ala ya kulu ala lisani nabiyihi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi Allah madaukakin sarki yana magana a bisa harshen annabin shi annabi Muhammad dukkan ku an ba ku kiwo sa'annan kowa kuma za a tambaye shi abinda aka tashi kiwo yace fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi shugaba an ba shi kiwon waɗanda ke karkashin shi za a tambaye shi wal insanu fi alihi ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi mutum a gidansa shi ma mai kula da iyalinsa ne za a tambaye shi wal waladu fi baiti abihi
da a gidan uban sara'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a tambaye shi abinda aka bashi ya kula da shi. Wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, mace a gidan mijinta ita ma mai kula da shi ne, za a tambaye ta wannan abu ranar tashin kiyama. Wal insanu ra'in ala a'da'ihi sab'a, malam yace a nan ga kowane dan Adam an bashi ya kula da gabobin shi guda bakwai, kuma za a tambaye su waɗannan ababa. Yace waɗannan gabobi su ne al'ainaini, idanu guda biyu, wal uzunaini, da kunnuwa guda biyu, wal lisani, da harshe, wal yadaini, da hannaye guda biyu, wal batni, da cikin mutum, wal farji, da kuma al'auran mai shi, wal qadamaini, da dudduke kafansa guda biyu. Abinda malam yake ishara a cikin wannan ababa guda bakwai na dan Adam, Allah zai tambaye ka idanunka ka yi adalci, ka kalli abinda aka ce ka kalla, kar ka kalli abinda aka haraka. An tambaye idanu, kunnin ya saurari abinda ake so ya ji ya amfane shi, kar ya saurari zagi da baci da kofe da dukkan wani abin sharri, kar kunni ya saurara. Harshe ya faɗi alheri, kar ya faɗi sharri. Hannaye su taba abinda shari'a ya yadda, kar su taba abinda shari'a bai yadda ba. Ciki a sa abinda shari'a ya yadda ya shiga, wanda shari'a bai yadda ya shiga ba na haramun kar ka sa. Farji a kare shi ga barin abinda Allah ya haramta sai inda shari'a ya yadda. Sa'annan kafa guda biyu kar su ta yi wani wuri sai inda shari'a ya yadda. Sannan malam ya kubo da hadisin Annabi Muhammad, yace ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa daga cikin ku an bashi ya kula da abin da ke karkashin shi, kuma za a tambaye shi ranar tashin kiyama. Sa'annan malam yace tarkul iza'i wa ita'il manafi'i, mutum yayi adalci wurin ba da abin da zai yi amfani, sa'annan ya bar abin da zai yi cuta. A wurin nan malam ya kawo hada la yafi, cewa wai duk ka ba da abin da zai amfani ko ka hana abin da zai cuta kunun, wannan bai isa a ce maka adali ba. La budda min wada'i kulli shay'in fi ma'allihi, dole ne in kana son ka zama adali muksini ka ajiye komai inda ya kamata ka ajiye. Sai ya buga misali ya ce fal maliku, misali sarki shugaban kasa, idza jama'a asli'ata wal mal wal kutub wa bana al masajida, idan sarki ya tattara kayan fada na amnin shi, sa'annan ya tattara dukiya, ya kuma tattara littattafai, ya gina masallatayya, ai kaga yayi abin da ya kamata, yana da amnin da zai defend kasa, yana da dukiya da zai kula da mutanen gare shi, yana da littattafai da za a nemi ilimi, yana da masallatayya da za a rika yin ibada. To amma wanda fara asli'ata lil ulama, sai ya doko kayan abin shi ya ba malamai, wal amwal lil aghniya, ya kuma kwashe dukiyar kuma ya ba mawadata already, wal kutubu wal masajid lil asakir, sannan littattafai da masallatayya kuma ya doke ba sojoji. A lokacin da ya tara su farko, kaga ya tara abin da ya kamata, amma wurin yin amfani da tasarrufin da ake ba ya yi su inda bai dace ba. An ɗauko littafi an ba sojoji, haka kawo su suka zama limamai cikin masallaci, kaga ba za a bashi lafiya ba. Da za a ɗauki amnation da jet fighter da menene a ɗauki a kai malamai masu fatakari da rawani, me za a yi? Ai ya tashi sai faɗowa, ko ba haka nan ba? To malam ya ce idan an yi haka fa ba adala. Duk wanda sarkin nan da ya tara amnation da dukiya bai yi adalci ba, domin dukiya ka tara kuma ka ɗauki ka ba masu kuɗi, talakawa su su yaya? Ka ɗauki amnation ka sa hannun malamai, me za su yi da shi? In ka ɗauki masallaci da littattafai ka ɗauki ka ba sojoji, wani abu za su yi da shi? To in mutum ya haka, malam ya ce wannan ba adalci ba ne. Li'annahu wada'a al-ashya fi ghayri mahallihi, domin ya ajiye ababa inda bai kamata ya ajiye ba. Al'adlu an turazima tariqal wasat, abinda ake ce ma'adalci shine ka doki hanyar sakasaki cikin komai, wata da kullu shay'in fi mahallihi, sa'annan dukkan abu kuma ka ajiye shi inda ya kamata ka ajiye,
malam yace wannan shine umarni daga Allah madaukaki sarki wanda Allah ya bayar akan ababa guda uku sa'an nan da ga yace wala hadis salasati ashiya Allah madaukaki sarki ya hana gabarin ababa guda uku ya bada umarni da ai adalci da ihsani sa'an nan wa ita'i zil qurba ya bada umarni da ai biyayya ga dangi makusanta wa yanha anil fashahi wal munkar wal baghi ubangiji ya hani gabarin alfasha da dukkan abin da shari'a yake da dukkan ketare iyaka ko zalunci malai yace jama'a fi hadhihi al-aya ilmul awwalin wal akhirin Allah madaukaki sarki ya tattara ilimin mutane farko da na ƙarshe fali hadha lazama al-khutaba tilawataha saboda haka ne al-khutaba masu hutubar juma'a lazima suka lazimci tilawataha kira karanta wannan aya a cikin karshen hutubarsu a kowane ranar juma'a litakunal hutubatu jami'atu saboda hutuban ya zamo ya tattara dukkan alheri walau balagu la yaqdiru an yatu bi ashri usharin ma tadammalat hadhihi al-ayatu wai duk wani malamin da zai hutuba ko yaya ya kai matuka cikin iya magana ba zai iya kawo lafazi takaitacce wanda ya tattara nau'in alheri kamar abin da ke cikin wannan aya ba saboda shi kake gani ko da yaushe karshen malamai in sun hutuba sai su karanta inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun malai yace wa awwalu man talaha fil khutbati umar ibn abdul aziz farkon mutumin da ya sunnanta karanta wannan aya a cikin hutuba shine umar ibn abdul aziz na shi muku fira shi sau da yawa halifa ne cikin halifan bani umayya amma adali kwarai shi yazo ya gajjira fitinu da ya abko na rigimar sahabbai a zamanin shi dukkan abubuwa suka sake yana daga cikin tabi'ai ne yace lamma rufi'a la'ani alihi fil khutbati yayin da umar ibn abdul aziz yazo ya hada sine wa sayyidina ali akan minbarin juma'a a lokacin daular bani umayya na ga ku a shekarun baya lokacin da bani umayya suka zo suka karbi mulki yazo ya kai saboda sanantawa da suke ma mabiya sayyidina ali duk limamin juma'a idan ya hau minbari in ya hutuba ya kare kan ya sauka sai ya laji sayyidina ali da mabiyansa a kullum akan minbarin juma'a har lokacin da umar ibn abdul aziz ya zo bisa kan minbari sai ya stop wannan halaye ya komo da karanta inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wannan halaye ya gudana a cikin halifancin bani umayya kusan shekara 60 ijimala yayin da wani mutum ya zo ya yi kara zuwa ga wani bawan Allah salihi sai ya ce mutane suna magana suna muna da magana suna cin mutunci suna faɗin ababen da bai kamata ba daga ranar ne umar ibn abdul aziz ya ce daga yau sai yau duk wanda ya hutuba ya kare ya karanta wannan aya sa'an nan ya sauka shine farkon wanda ya sunanta wannan aya sa'an nan malam ya ce kullu hatibin yajibu alayhi an yal'ana aliyan ibn abi talib qabla an yahtatima khutbatahu a zamanin halifancin bani umayya duk wani mai hutuba ya zama mai dole ya la'anci sayyidina ali kafin ya cika hutubar shi akan mambarin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam malai ya ce dama hadha 60 sana wannan abu ya dawo kusan shekara 60 ana yin haka shakaratul ilasali ne fakala lahu nasu yatakallamuna bisu'in yuridu an yafsulu irdi yace wani mutum ya je ya kai kara zuwa ga wani babban malami masani yace mutane suna magana ga dangane da ni suna kokarin yanda za su yi su bata sunana kullum in sun tashi su je nan su samu wannan su gaya mai magana in sun je wurin wannan su je su same shi su gaya mishi magana fakala lahu sai ya ce da shi la yaqdiru ahadun an yafsala arada ahadi yace ka sani ba wani mutum daya wanda zai iya ya bada mutuncin wani kyale su su yi tafari idan sana arduhu idan kai mutum ka kiyaye naka mutunci la yaqdiru ahadun an yufsidahu
ba wani da zai iya bata maka wannan mutunci. Su shekara suna yawo, suna kiran sunanka, suna bin mutane lungu dakin su, su fadi public, suna fadi sharri game da kai, malam ya ce wannan ba zai bata ba. Ya ce haza Ali ibn Abi Talib, ga sai ne da Ali dan Abi Talib, madat alayhi 60 sana, shekara 60 ya gudana a cikin rayuwar shi. وهو يلعن على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم شي سيدنا علي انا نن انا لعنتن شي اكن منبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم ما ينشي اما وما زاد ذلك الا احتراما في قلوب جميع المؤمنين ضد وانا او ده اكي تاي ده شرري na zagi sayyidina Ali bai rage mai sayyidina Ali komai ba, sai dai ya kara mai sayyidina Ali ba girma ne a cikin zukatan mu'minai, domin shi wani mutane suna yawo suna fadi sunanka da sharri suna barin aibi, malam ya ce karka da mu. Falan ma tawalla Umar ibn Abdul Aziz, yayin da Umar ibn Abdul Aziz ya karbi halifancin musulmi, azala hadhihi la'anata, sai ya kusantar da wanga la'ana da ake yi minal kutubati, da hutuban da ake yi kullun, waje ala ma'alluha inna Allah ya muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Malam ce Umar ibn Abdul Aziz shi ne ya dawo da wannan aya akan hutuban juma'a fajarat sai ta gudana har zuwa yau. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا خطب يقرأ في القران كاف والقران المجيد. النبي صلى الله عليه وسلم يكسنتي اذا يتاشي يوم خطبه يرى قرات كاف والقران المجيد. وكان ابو بكر اذا خطب يقرأ اذا السماء انفطرت. سيدنا ابو بكر كمان يوم ثاني خطبه يكن قرات مسو اذا السماء انفطرت. وعمر اذا الشمس كبرت. Sayyidina Umar kuma idan ya hutuba yakan karanta idza shamsu kubirat. Wa Usman, Sayyidina Usman radiyallahu anhu shi kuma in ya hutuba kafin ya sauka yana karanta wa yastaftunaka fil nisa, wannan aya dake cikin suratul nisa. Wa Ali yakra'u kulliya al kafiruna, Sayyidina Ali ko ya kasance yana karanta kulliya al kafiruna wal ihlas da kuma kul a'udhu bi rabbin nas fi hayri hutubatihim, a cikin karshen hutuba suke karanta wannan. Mun lura ko ba wai ya karanta ya sauka zai sallah ne yake yi ba, a an ya kare hutuba sai su karanto wannan. Kulluhum yanzuru ila ma yunasibu halu hali zamanihi, kowane ɗaya daga cikin su yana dubon abin da ke dacewa da mutanen zamanin shi. Huwa allazi yata'ayyanu ala al-hatibi an yanzura ila ma yuwafiqu al-hali zamanihi, abinda ya zama wajibi ga mai hutuban juma'a shine ya duba me mutanen zamani suke ciki, wani abu suke need a yi ya ana gaya musu kullum. Fa yaktubu bi zalika, sai ya yi musu hutuba da wannan. Laula zalika laktafaina kulluna bi hutubati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, in ba domin hutuba ya kamata a lura da zamani da halaye da lokaci da kuke ciki ba, da shi mun ka kawai mu ta karanta hutubar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta ko da yaushe. Malla ya ce wala yata'ayyaru zalika an taqumul hutubati saniya bit ta'sisi wal hassi ala salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ko wa yata'ayyaru kadhalika, yana kuma zama abinda ya kamata a kula da shi shine idan mutum ya tashi hutubar shi na biyu shine ya ainihin kebe wannan hutuba ya kwadaitar da mutane su yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ce wa kazalika jarat bi hadha ada min al-hutaba, da wannan ne ainihin masu hutuba sha'anin su ya gudana su karanta karshe inna Allah ya muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba. Al-adlu ma Allah wal adlu ma nafsik wa ma kulli ma'luk, mutum ya yi adalci tsakanin shi da Allah, ya yi adalci kuma tsakanin shi da kansa, ya yi adalci kuma tsakanin shi da dukkan mutane. Sa'annan inna Allah halakal ihsan, Allah madaukakin sarki ya ainihin halicci kyautatawa fi kulli shay'in a cikin dukkan komai. Kulli shay'in, kowane abin da mutum za ka yi
ya zama ka sa kyautatawa a ciki. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fassara al-isara, ya fassara abinda Ubangiji yace innallaha ya'mur bil adli wal ihsani, da aka tambaye shi mal ihsani yace anta abudallaha ka annaka tarahu fa illa takun tarahu fa innahu yaraka, ka bautawa Allah kamar kana gani shi, in baka gani shi to ka sani shi yana ganin ka. Yace wannan shine ka'ida guda biyu na bayin Allah mutanen kirki, wanda tunaninsu da hankalinsu idan sun zo bauta sai su fidda shi bisa kan komai sai hangen Allah madaukakin sarki. In darajarka bai kai wurin ba, to hankalinka ya gaya maka kai Allah na kallonka. In kai baka kai sai kai ka gan shi ba, to hankalinka ya gaya maka kai Allah madaukakin sarki yana kallonka. Zuwa dai abinda malam ya karanta a cikin wannan littafi alahayyi hal, abinda da karanta ku cikin fiye kifaya, baka ba zai ja lokacin mu fiye da abinda yake gaban mu. Yawwa al-umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala ayyi hal, kamar yadda kuka ji yadda malamin nan yayi taliki innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, abinda ake cewa adalci lugatan shine sakiya. Mun lura ko a daidaita abu a ajiye shi inda ya kamata. To Allah ya ba da umarni mu zama adalai cikin komai, a cikin komai, hatta rubutu a lokacin da wani zai karbi bashi, wani zai zama shaida, aka kawo ka zo ka rubuta, Allah ya ce ai adalci ciki. Qul yaktub bainakum katibu bil adli, mai rubutu idan ya zo zai rubuta yarjejeniya, Allah ya ce ya yi shi da walawa da adalci. Magana idan mutum zai faɗi, Allah ya ce ai adalci, wa iza qultum fa'adilu walau kana za qurba, shaida Allah madaukakin sarki ya ce in za ku ba da shaida ku yi adalci. Ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima, ai adalci a wurin hukunci. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa idza hakamta fahkum bil qist innallaha yuhibbu al muqsitin, a wurin awo wa awful kayla wal mizana bil qist, me yasa idan aka yi adalci a cikin komai, wannan shine martaba na farko, ka zama ka yi daidai, ka tsaya daidai, ka yi abin daidai, shine da minimum abin da ake so. Amma in ba haka ba, al-ihsan ya fi adalci abin kauna abun Allah madaukakin sarki. Don haka malaman tafsiri da yawa da suka zo wannan wuri sai suka ce adalci shine farilla, ihsani shine nafila. Wani malami ya ce adalci shine insidinka da outsidinka ya zama daya, abin da ke cikin zuciyarka shi zai fita bakinka. Amma ihsani insidinka ya gyaru ya fi abin da ake gani wajenka. Kun lura da kyau, saboda shi al'ummar Annabi Muhammad Ubangiji da ya ce ai adalci bai ce kai kade ko ni kade ko su kade ko shugaba ko mabiya ba, leaders ba a kyari su ba. Inda Allah ya buruku an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an taqumu bil adl, idan mutane biyu suka samu rigima a tsakanin su, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, dawarabu wa in bagat idahuma ala al-ura fa qatilu allati tabghi hatta tafiha fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli, sannan wa aqsitu innallaha yuhibbul muqsitin, idan mutane guda biyu suka samu rigima ka shiga tsakanin su ka nemi gyara. Wanda yayi taurin kai yayi kinci yace shi ba zai ci ba, Allah ya ce to ku taru mishi. Fa in bagat idaw ba ala al-ura fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ba an kuriya ke yi ko da yaushe ba, akwai lokacin da ake katilu kuma kada jiya laji
yawwa kowane lokaci na kai akwai katilu amma in za a yaki fa katilu lati tabgi wanda ta ketare iyaka ta yi rashin gaskiya ko haduku ya keta hatta tafiya ila amrillah har ta juyo ta komo ta yadda da gaskiyar da Allah ya ajiye a shari'a fa in fa'at fa asrihu bainahuma randa ta gibo ta ce kamar yanzu kan abin ga ba daidai na yi ba to lokacin a zo a yi gyara fa asrihu bainahuma wa aksitu inna Allah yuhibbul muqsitin in kun zo a lokacin ku yi adalci Allah yana son masu adalci duk lokacin da al'ummar annabi Muhammad suka yadda suka tsaya da kula da adalci ya zama shi ne first priority su wallahi za su zama lafiya rayuwarsu nan ga duniya kuma za su koma aljanna cikin kwanciyar hankali babu wata rigima amma yayin da mutane suna ji suna gani ana ketare iyakan Allah suna ji suna gani walin ga abin da yake yin ga ba daidai ba ne amma do ya zama abokina do ya zama dan uwana do ya zama kazana ya kamata to support shi no matter how it is wannan ya nuna ma na farko musulunci ma baka fahimce ta ba tukuna balle kai musulunci ma baka fahimce shi ba tukuna wallahi kana kafa koshi kanka ne kawai kana kasa kana tashi zaka zo ranar tashi kiyama ba a sa ka cikin musulmi abinda ake so musulmi shine yayi adalci adalci ko malam ta gaba komai da kowa ay wallazina amanu kunu kawamina lillahi shu'ada bil qist wa la yajrimannakum shar'an qaumin ala Allah ta'dilu idilu wa akrabu lit taqwa kada dun baka sun wani a kawo maka hukunci ka kiyar adalci wata rana wani mutum yayi karan sayyidina Ali a lokacin da sayyidina Ali ke amirul mu'minin a wurin alkali alkali ya aika yace a kira sayyidina Ali aka zo da sayyidina Ali shi kuma wannan bayahude ne kuma ya shigo court aka zo aka zamna yanzu aka cire ma sayyidina Ali sunan shi na amirul mu'minin din aka kira shi da sunan shi Ali ibn Abi Talib haka alkali ya kira shi maimako yana kira shi amirul mu'minin ne inda zai tashi je wurin shi amma yanzu court ne yanzu sunan shi amirul mu'minin dan ya aje shi gefe kamar yadda ya kira wancan bayahude haka kuma yace ya walabu ya Aliyu ibn Abi Talib ya zo ya ajiye su gaban su kowa ya zo zamna inda ake jeji kowa kafada da kafada sa'an nan aka yi tambaya sayyidina Ali ya bayani wannan bayahude shi kuma da aka nashi aka yi nashi tambaya sai ya tashi ya ce alkali ya ce tunda duniya take duniya inda irin ka ke alkalanci karkashin shugaba irin sayyidina Ali da ba kafa kotu ba inda irin ka ke alkalanci kuma karkashin shugaba kamar sayyidina Ali to da duniya ba kafa kotu ba domin me da ba za a yi zalunci ba ma balle a nemi alkali ya ce duk abin da na zo na fari game da shi na tuhume shi ne in ga gaskiyar da ake fari game da siffofin shi da ake gaya mai kuma na tabbatar da duka na yadda addini su ba addini ku ba addini sai wannan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah Allahu akbar da umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine maganar mu tukuna dangane da adalci sai mu sai aure sai mu je gaba wal ihsan ubangiji yana ba ku umarni da ku kyautata al ihsan harfu tafdili ne da hasan abu mai kyau amma kai mafi kyau shi ake kira ihsan saboda shi malamai sai suka fassara adalci farillo amma kyautatawa shi ne na fifiri don me idan kai adalci ka yi dole kyautatawa kuwa ka kara ne mun lura fa in akabtum fa aqibu bi misli ma hukimtum bi idan za ku rama rama irin yanda aka yi muku to amma wala in sabartum wa khairu lisani idan kuka yi hankuri yafi to amma ihsani ba zan zama hankuri ba ne martaban ihsani tsakaninka da Allah shine hadisin annabi Muhammad ka bautawa Allah a kana gane shi in ba ka gane shi to ka san yana gane ka martaban ihsani tsakaninka da bayin Allah shine wanda ya yanke ziyararka shi kai ka kai mishi ziyara
wanda ya hana ka shi kai ka bashi, wanda ya zage ka shi kai ka yabe shi, wanda ya ci mutuncinka kai ka rufa mishi asiri, wannan shi ne ihsani. Ka san akwai wuya ko? Akwai wuya, jama'a akwai wahala. Amma a lokacin da mutum yake so ya gane wannan, shin kana so ka gane kai muhsini tsakaninka da Allah a lokacin da ka tsaya ibada bai ka tuna? Idan ba ka tuna komai ba kana mushahadan Allah, to tsakaninka da Allah ka hau. In kana tuna wani abu amma abinda kake tunawa ya zama na Allah na kallona, har yau kana cikin martabar ihsani. Amma idan aka zo tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, lokacin da yana son abin ga kai kuma kana son abin, kana ji da kyau, sai zuciyanka na gaya maka ka fi son ka samu da shi, to kai musulmi ne amma baka da imani. Wallahi baka da imani amma kai musulmi ne. Matukan kai da dan uwanka musulmi kuna neman abu, sai kai ka zuciyanka na kushi maka bar kai ka samu tukunan shi ko ka fi shi samu, wallahi kai musulmi ne amma kai ba mu'mini ba. Na rasu muku da Allah kai musulmi ne, kai ba mu'mini ba ne kuma ba na kafara. A lokacin da kai da dan uwanka musulmi kuna neman abu, sai kaga kana son ka samu kamar yadda kake son ka samu, haka kuma kake son shi kuma ya samu. Shi ne kana so ma dan uwanka abinda kake mai, kake so ma kanka, to lokacin imani ya zo. Amma lokacin da dan uwanka na nema kai kuma kana nema, sai zuciyanka na gaya maka Allah sa ya riga ni samu, ni kuma bayan ya samu ni ma na samu, lokacin ka zama musulmi. Ba wai bakinka yake faɗi ba, a'a zuciyan mai take inside, mai zuciyan take ba da direction, wallahi da shi ne kesi. Ba wai bakina ya ce Allah sa abu da su riga ni samu, Allah sa ba wannan ba. Wannan yana da alheri, wannan yana kawo zuciyan ta gyaru. Ana so mutum ya yi haka, kana ji da kyau, duk mutumin da kake mai hasada, malamai suka ce daga cikin maganin shi wani abu ne ya samu shi kai ranka ba ta ba, kuma ba da son ka ba ne. In ka ji ya samu wani daukaka shi kana jin kunci zuciyanka, ba da son ka ba ne. Malamai suka ce daga cikin maganin shi, bayan mutum ya yi ta kuka tsakanin shi da Allah da yawan azka, shi ne in kai sallah ko da yaushe a cikin sujjada ka yi addu'a, ilimin nan da Abdullahi ya sa Allah ka kara mishi, Ubangiji ka kara mishi daukaka, Allah ka fifita shi, Allah ka yi mishi kara. Zuciyan bai so bakin na faɗi, zuciyan bai so bakin na faɗi. In Allah ya ga gaskiya cikin zuciyanka, wallahi ka ga an magance maka wannan hasara. Sai sa yi wannan kuma yana da kyau bakin ya yi ta faɗi wannan, amma wallahi inside za ka gani mai inside yake baka da harshe. A lokacin nan ɗin mutum yana ganin kamar duk kowata harka in ya zo tsakanin shi da musulmi ya zamo ya fi so dan uwan shi musulmi ya riga shi samu, to lokacin nan shi ne muhsini. To ana neman waliyan Allah, ka kai kansu ka tsaya ka nuna shi, ka ce wani wali ne, kakkai shakka, kakkai shakka. To amma kai ba wanka wuri malam sai an bar dariya, wanka kuma shi ne abinda Allah madaukakin sarki yake ba da umarni. Ala ayyi hal, magana bisa kan ihsani yana da yawa kwarai da gaske, lakin Allah madaukakin sarki a cikin komai ya ce mu yi shi da ihsani. Bayan Allah, farko wanda za ka yi wa babban ihsani shi ne wani iyaye, kuka da rabuka Allah ta gudu illa iya ko bil walidaini ihsana, iyaye a yi matukan kyautata musu. Mata in kana tare da ita, Allah ya ce a kyautata mata, ko da saki za ka sake ta, Ubangiji ya ce fa imsakun bin ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko da zama ta kare za a rabu banda rabuwan siya, da fada da zage-zage da gulgi da kaya, a je a kawo ta rabu, a je a yi menene, a yi wata siya, a yi menene, a jefa takardu ana zane-zane ana rubuce-rubuce, yanzu message ake aikawa na mugayen maganganu. La wallahi al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya hana mu yin wannan. Hatta biyayya, duk wanda za ka bi, ka bi shi da ihsani. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsani, wa'inda suka bi su da walawu, kyautatawa. Shi yasa ka gani leadership al-musulmi tsakanin al-muhajirin da ansar
su ne sahabban annabi Muhammad. Allah ya ce wanda suka bi su da kyautatawa ba wanda suka bi su da zagi ba, ko haka ba? Eh, ko ne wanda suka bi su da zagi? A wanda suka bi su da kyautatawa, mutumin da aka ce kai mai biyayya cikin kyautatawa sai ka zage shi ka ci mutunci shi, ka kyautata ko ka munana, to saboda shi abin kiyayewa ne bayan Allah ne nagari. Duk mutumin da ya zama da muhajiri ne ko mutumin da ya zama cikin mutane ansar ne, to an gama al-muhajiri da wal ansar, an gama sahabban annabi Muhammad. Kuma Allah ya ce wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhu, wanda suka kyautata biyayyar su gare su Allah ya yarda da su, to wanda suka munana musu biyayya ya kai zagi da ci mutunci fa, su kuma Allah ya yi da su. Eh, Allah ya fushi da su, kan ku ji tsoron fari, Allah ya fushi da su. Eh, zagin su na kawo Allah ya fushi da kai, Allah madaukin sarki ya kiyaye. Saboda shi kullum ina cewa kowane ra'ayi zaka dauki doki ra'ayi, amma a je zagi ba harkar addini mu bane. Wayannan mutane an ce ku kyautata musu ne a cikin komai. Yan uwa al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihsani a cikin komai, sannan wa itai zil qurba, Ubangiji ya ba umarni da ku biyayya zuwa ga dangi makusanta. So da yawa ayoyin Qur'ani ya zo ya ce kyautata ma iyaye yakan hada su ciki, la ta'buduna illallaha wa bil walidayni ihsana, Allah ya ce wa bizil qurba wal yatama. Mun lura ko a cikin laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al mashriq wal mashriq wal maghrib walakin al birra man amana billahi, karshe Allah ya ce wa bizil qurba wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, Allah ya ce wa bizil qurba, Allah ya ce wa hati zil qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili ولا يأتلك للفضل منكم وسع أن يتقول القربى واليتامى والمساكين كل أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وتدنقي مكوستا أتكين الدين النبي محمد أقولين الله عبد وكين سركي يقول لشي قرأي لكسكي يقول لدى أقول لشي توسوا أكي كرا دنقي مكوستا نفرقو وان دين في كسر كيف يلقو واسوني إياه هكا وإن سبين مباشرا أيف وانك دونيا wana ji da kyau na biyu ɗan uwanka wanda kuka gama uwa guda ko uba guda ko uba guda ko uwa guda, na uku wa'anda yake yan uwan ubanka, mazansu da matansu, da yan uwan uwanka mazansu da matansu, da ƴaƴan wa'anda kuma mazansu da matansu, da ƴaƴan ɗan uwanka maza da ƴaƴan ɗan uwanka mata, wa'annan duka sunansu zaman kurba. Kowane ɗaya daga cikinsu Allah yana ba da umarni da ka kyautata mishi a sada zumunci da shi, minimum ko da telephone call ko da message ko da azumin gari kai ka ba shi sikiri konko guda, at least ya san kaman akwai wata dangi na zumunci tsakanin kai da shi. Sadaka za ka yi, zakka za ka yi, kana da wani dan uwanka talaka cire ciki ka ba shi, lada biyu za ka samu, ladan ka ba da zakkan ko ka yi sadakan da ladan kasa da zumunci, daga cikin su kai musu ziyara, dukkan wani nauyi abinda zai faranta ma dan adam rai, to Allah na baka umarni da ka yi zuwa waɗannan mutane. Malam bari mu koma bayan mu yi karatu kaɗan, inna Allah ya'muru bil adli ya'muru fil mudari da mafhum ko al adli, wala mu yasa ya zama al adli abinda aka ba da umarni ne ya zo da kasara saboda rabu jarin goma jirurin ne saboda wani abu ba kaga da ko al-ihsani, kuma kyautatawa shi kuma atafi ne akan wani abu al-adli din, shi yasa har yanzu ba mu ke wani abu ke cikin shi, to wazi wa ita'i shi kuma a cikin sa yake, shi kuma an ce ita'i shi kuma ba mu ke wani abu ke karkashin shi, shi ke mishi jarra har wa yau. Sannan zil qurba a nan ga duka ana atafi ne akai, amma me yasa yake qurba bai zama kasara ba saboda harful illa, ai gargare ko bai yi wa ka ce wa zil qurbayi ba zai yi ba, saboda harful illa san mana amin zuhurihi at-ta'azzur, shi yasa shi ya zama wani abu majrurin ne wani abu bi kasara al-muqaddar, magana ya yi waniya. To haka kuma wayan ha yan ha a nan ga kaman ya amura ne shi ma, ka gane ko inna Allah ya'muru bil adli bai ka ce wayyana hayyu ba za ka iya fali ba, saboda harful illa, magana yayi waliya. Adil fasha'i wal munkar, al fasha da munkari
شيما جانه مجرور المنكر والبغي سما اسمان معطوف عليهما شيسا يسمى المنكر والبغي مغانا يا ولي يعظكم لعلكم تذكرون الله بالفيسر كينا مكوها أزي وتكيل ذاكو أزنتو إذن أي إدراك الفاشاء القرآن سوديوا أنا نفي الزنا مل ربو سوال الله يشي ولا تكرب الزنا سيشي إنه كان فاحشة زنا الفاشاء saboda shi Abdullahi ibn Abbas da yazo gurin wannan tafsiri sai ya ce ubangiji ya hana ku gabarin alfasha wal munkar ko sai ya ce duk abin da shari'a ya hana wato zina da gaskiya abin da shari'a ya hana ko amma shi aka ambace shi special sannan kuma aka yi atafin saurin dukkan abin da shari'a ya hana saboda me saboda muni shi saboda illar shi saboda sharrin shi saboda musibar da yake jawowa yana jawo mutane musiba a rayuwa yana kawo talauci a gida yana kawo bala'i wa al'umma Allah madaukakin sarki ya mana sani da shi kalmar albaghi kuwa shine zalunci ko kuma ketare iyaka kamar mun ja karatun da yawa ko mai Allah subhanahu wa ta'ala sai ta daga karantar nan saboda shi mun ta kuma ne daga karantar nan na bi magana daga shi daga muhimmanci sakon da ya kamata ya kai zuwa ga al'umma annabi Muhammad kuma yanzu kan ya fara dufu-dufu balle ana kwana ana shan magani na shi sa ban in kama duka kaina wata zo ina dangana mai abin da bai fari ba shi sa na kawo karantar da ya zara kar na zo ina tuma cikin magana shi ko ba haka ba kalmar albaghi إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا وإن آيوي سكتوا منا قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير حق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ألوك جند أكي أنبتوا من يمجل لفي الله ملوكي سركي كنكرا البغي ما لم البغي لغة shine ka kai da riyaka na ce mutunci ne sawa kariya ka shirya mishi makirci ka shirya mishi sharri ka shirya mishi aboye ne ko abaye ne shi sa ya shiga cikin lugar zalunci da kowane irin adwa saboda shi Allah madaukakin sarki ya nassa shi a nan ga bayan an ce munkar shar'a abinda shari'a ya hana duka sai aka kawo kuma albaghi da ke tare iyaka da aka jera muku wannan shi aka ce ya izukum la'allakum tazakkaru Allah madaukakin sarki yana muku wa'azi da wannan nasiha ana kaunan za ku wa'azantu ku ji ku yi aiki da shi Allah ka sa mu a cikin shi tumara jeje an kashi kenan ra'ufu bi ahdi llahi idha ahadtum wa la تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون sometimes ya kamata musallaka kuma sometimes ina fare kar mutum ka zo ka san wani abu ka goye ka ki fadi a zuwa ce bai ka bisa ba ka ce kaza ba kuma sai ga kuma kamar lokacin kuma yana iya tunkure mu a hanya alhaji hal al'umma annabi Muhammad akwai wata ka'ida ka sani duk mutumin da ka shirya yi mashi baki yanzu kusan ba nan albaki ko makirci tsakanin halaye guda biyu ga kai da ka start za ka yi kan ka je koma na makirci Allah madaukakin sarki ce wala yuhibbul makru sayyi illa illa bi ahli wanda ya shirya makirci mummunan makirci ba wanda ke afkawa ciki sai waɗanda suka shirya shi alqur'ani ya ce zalika man akaba bi misli ma ukiba bihi summa bughiya alayhi la yansurannahu Allah wanda duka aka yi mishi abinda ba daidai ba ya rama irin wannan sai aka ketare mishi iyaka to Allah zai taimake shi to ka ji wata aya da ke daban su ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum ketare iyakar da kuke yi ma junan nan duk wanda ya shirya shi kai shi ke kai
saboda shi sai mu yi wani abu sai mu kiyaye irin wayannan ababa Allah ba dauki sarki ya kiyaye mu. A cikin asar akwai wani halifan musulmi da aka yi mutanen garin suka yi karan amirinsu da ya ajiye musu ministan gari suka gaya mishi da aka zo aka zamna sai ya ce ku kawo mini dalili mai da mai yake yi mara kyau cikin abin da kuka sani. Duk abin da zo suka shirya duka mutumin yayi ya defendi kai shi sai wani yaro ya ce amirinmu dai yana mana adalci sai dai bai da ihsani ne bai kyautatawa sai halifa ya ce to na sauke shi domin inna allaha yamuru bil adli wal ihsan. Kani duk abin da aka kawo aka shirya mutumin ya defendi kai shi sai wani yaro karam ya ce ya mana adalci amma bai da ihsani ya ce da aka na sauke shi don Allah ya ce yamuru bil adli kwarai da gaske. Wannan shi ne abin da aka faɗa Allah ne ka ji tausayin mu. Aya gaba ya ce wa'afu bi ahlillahi, Ubangiji yana ba ku umarni da ku cika alkawari as-sakaninku da Allah iza ahadtum yayin da kuka kulla wannan alkawari. Wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha, kada ku walwale alkawarin da kuka yi kuka kulla da rantsuwa a wurin mubaya'a da annabi Muhammad. Ba da taukidi ha bayan kun kulla shi da rantsuwa kuka karfafa shi. Wa kad ja'altumullaha alaikum kafila, alhalin kun ajiye Allah ya zama shi ne kafili bima na shaida ko witness a bisa kan wannan alkawari. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, ka sani cewa Allah madaukakin sarki ya san ma taf'aluna, abinda kuke aikatawa. Wannan aya malamai sun ce Allah ya saukar da shi bayan mutanen Madina na farkon da suka zo. Na taba gaya muku cikin kissa kamin annabi ya yi hijira sun zo su yi mubaya'a da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka koma sa'annan suka sake dawowa suka yi mubaya'a da shi da yawa sun mutu fiye da 70 da uku maza 71 mata guda biyu su ne wanda suka kawo manzo Allah invitation cewa in mutanen Makka sun ki barka da Allah ka komo garinmu yanzu musulunci yaya. To waɗannan mutane cikin farko waɗanda suka yi mubaya'a bayan su yi mubaya'a da annabi sallallahu alaihi wasallam, daga baya waɗansu su suna ganin alaman cewa to gashi ma bai da yawa, ba wani ƙarfi gare shi ba ko mutanen garin shi ma shi da suka dai a'a dai haka ku bar mu yi hankali. To Allah ya saukar da wannan aya don alamtar da su wa'afu bi ahdillah iza ahadtum, idan kuka yi alkawari tsakanin ku da Allah na musulunta da taimakon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku cika. Wala tanqudul aymana, kada ku walwale ransiransin ku da kuka yi bisa kan alkawari ba da taukili har bayan kun yi shi kun karfafa. Wa kad ja'altumullaha alaikum kafila, alhalin ku kun sa Allah ya zama kafili bima na mai kula da wannan sha'ani. Mun lura da kyau, wa kad ja'altumullaha alaikum kafila, inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wayansu malaman tafsiri sun ce al'adan da a jiya a lokacin kamin zuwan musulunci kowane kabila a garin Larabawa yana da yarjejeniya da wani kabila na zaman lafiya. Walillahi al-masalul a'la, sai in ce Dandawa da Zabarmawa suna gama kai, duk wanda ya taba Badande Zabarmawa ba za su kyale ba, duk wanda ya taba Bazabarme Dandawa ba za su kyale ba. Kuna ji da kyau, idan an zo an je gaba aka zo aka yi karfi sai aka zo aka samu ai gagawa sun yawa sun fi kowa yawa, kai gawa ma ne inda ma ni da gawa ke da abin gaba Zabarmawa da ya fi mini, sai Dandawa su kwace jikinsu su koma su je su walwale wannan yarjejeniyar da Zabarmawa su koma wurin gawa. Ai ina fadin kabila mu ne don wayan gabayin mu ne wayan cin kakanni mu ne, shi yasa ni da su kare muke yi ban kira kowa ba. To wannan dai shari'a ya zo ya hana wai don kar ka ga ga wani wuri akwai soka akwai ƙarfi sai yasa bari in bari in koma wurin in bar wanga da na riga na yi alkawari na yin jijjina da kula. Magana ya wani wa'afu bi ahdillahi, ku cika alkawari, alkawari tsakaninka da Allah ka bauta mishi kanka Allah shi da kowa cikin bauta, alkawari tsakaninka da annabi Muhammad ka yi mishi biyayya kai da kafa cikin duk abin da ya baka umarni gwargwadon wanda kake iyawa wanda ya hane ka kuma ka hannu.
mun lura alkawali tsakaninka da Allah ka bauta mishi kar ka hada shi da kowa, alkawali tsakaninka da Annabi Muhammadu ka yi mishi biyayya cikin duk abin da ya ce a yi, gwargwado wanda kake iyawa, wanda ka kasa Allah ya yafi. Saboda shi manzo Allah ya ce idza amartukum bi shay'in fa atu minhu mastata'tum, in na ce ku yi wanda kuke iyawa, amma wa idza nahaytukum an shay'in, amma in na ce ku bari kan ba ku bari wanda kuke iyawa ba, ku yi me? Shine alkawali tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkawali na tsakaninmu kuma mu cika shi. Cika alkawali yana daga cikin tabi'o'i na mutanen kirki. A cikin hadisi sahihi ya zo ruwaya, wani mutum ya zo neman karɓan bashi wurin bawan Allah dan uwansa. Da ya zo ya nemi a bashi dinari 1000, sai ya ce dinari 1000 za a baka? Ya ce eh. Ya ce akwai ta kuwa, kuma na yarda zan baka, amma da sharadi sai ka bani wani abu jingina wanda zan ajiye garanti in ka kawo min kuɗi na in baka. Ya ce ba ni da komai jingina. Ya ce je ka kawo shaida. Ya ce babu Allah, Allah shi da shaida tsakanina da kai. Ya ce to naji, je ka kawo min kafiri. Ya ce Allah shi ne kafiri tsakanina da kai. Kuma wai eh. Sai mutumin ga ya roƙo dinari 1000 sai ya bashi. Ya ce na yarda da Allah ya zama kafiri, ya zama shaida ga kaya. Ya ce ni kuma na yi maka alkawali rana kaza, wata na da kwana kaza, zan zo maka da alkawalinka a bisa lokaci kaza. Shi mutumin nan da ya karbi ya je biya bukatansa, ran da ya alkawali zai kawo sai ya zo. Allah ya kaddara garin da yake da inda zai kawo ruwan, zai kawo kudin, akwai ruwa tsakani, jirgin ruwa suke shiga su sallaka, sa'an nan ya iya zo gaggari ya ba mai kuɗi kuɗin shi. Ya zo an yi hadari, teku ya cika, duk masu jirgin ruwa kowa ya ce bai iya tafiya, akwai iska, in an je ana kife ba. Shi kuma ya yi alkawali yau ya mai da kuɗin. Sai ya ɗauko wani itace, sai ya tona tsakiyar itacen, sai ya gama da takarda, sai ya rubuta, ya ce takardar ga zuwa wani, kuɗin shi kaza da na mai alkawali yau dinnan zan bashi, Allah ka kai mishi. Sai ya nuna takardar, ya sa cikin itacen, ya rufe itacen, sai ya zo bakin ruwa, cikin bakin teku, sai ya ce Allah bawanka wani, na je wurin shi neman abu kaza. Ya yadda ya bani, ya ce in kawo shaida, na ce kai ne shaida. Ya ce in kawo garanti, na ce Allah kai ne garanti. Kuma na mai alkawali yau na kai mai kayan shi, Allah ga amanar shi, Allah ga kai mishi shi, shi jefa cikin ruwa. Shi kuma wannan ya san ranar da za ka mai alkawali, kuma mutumin jirgin ruwa zai zo. Sai sa ya zo bakin ruwa, yana jiran jirgi ya zo mai amanar shi ya sauko ya ba shi amanar shi. Ya zo ya tsaya, ya tsaya, ya tsaya, ba wani jirgin da ya zo, har ya ga duhu na zuwa. Ya ce to tunda ba a samu komai ba, zuwa an jima sai ga ga itace, ruwa ya bugo itace. Ya ce tunda ba a samu komai ba, bari in ɗauki itacen nan je gida, an dan fasa wuta a yi wani abu. Sai ɗauki itace ya wuce ya koma gida, mara ce ya yi yau dai ba wani jirgi. Da ya kai gida da ya fasa itacen, sai ya tadda takarda da kuɗin shi 1000 daidai biyar a mai 1000 a cikin takarda. Sai ya ɗauki takardar ya bude, ya ce ikon Allah. Shikenan ya gyara ya zama shi. Mutumin nan yana bakin ruwa, ya kuma kidaye wani dirami 1000 kuma. Da ran da bin ya yi sauki ya samu jirgin ruwa, sai ya ɗauko kuma ya zo. Da zo ya tambayi gidan mutumin, aka nuna ya je iske shi. Aka yi gaisuwa lafiya lafiya lau. Ya ce ina kawo maka hanzari ka yi haƙuri. Ran da muka yi alkawari ban samu abin hawa ba ne. Teku ya cika, kowa bai iya shiga. Shi ya sa baka gani ran nan ba, yau na samu jirgi na zo. Ya ce kakka wahar da kanka, Allah ya biya maka. Saƙon nan da ka haiko mini. Na samu kaya na. Yanzu sahabbai sun zama suna tattaunawa. Shi mutumin nan da ya samu 1000 cikin itacen nan, da shi mutumin nan da ya sake kawo wani sabon 1000, tsakanin su biyu wa ke da cikin alkawari. Wanda ya wulgo 1000 nan shi ke da cikin alkawari. Shi kuma wannan da ya sinti abin cikin ruwa, an kawo mai sabo, inda da ya rike bai ce komi ba. Kowa dai na da lashi.
amma wanda yasin cikin ruwan shafi karfi shi ya fiye wanda yasin tafi cikin ruwan alkawarin shafi karfi ko kobe karfi ba saboda abin da yasin cewa ya gani shi wannan da kai shi da ya jefo inda ya san abin ya kai ai ba zai riko ba ko da sa da ya riko ya zo ya ce kai kuma kanka da Musa ko nan da ka ba Allah Allah ya kawo yayin da mutane suka san Allah sani Allah a haka wallahi Allah jiya shi ne da yau kanka ce mun ga zamanin da kenan na rashe muku da Allah Allah jiya wallahi shi ne yau karfin yakini da zuciyar mutum tsakanin shi da Allah shi zai bar komi ya zama sauki a wurin shi ma kana lillahi kana lahu duk abin da kace ya riga ya zama da Allah to Allah kuma ya zama da abin sai Allah ya kula da kayanka al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna ga muku wannan magana ne domin mu sake halayen mu domin connection mu da Allah yayi very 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 weak mutane ba su san Allah sai Allah da gaskiya ba wani ya ce kai wai mai ai mutanen da kenan yanzu ni wani nabi na bashi na sa takarda cikin tekun jahantuwa ko je wurga ce kai wani kai da kanka da zaka jefa ba baka da garanti baka san Allah ba ko ka sani kai ba baka san Allah ba inda ka san Allah irin sani baban nan wallahi da jefa bi cikin ruwa kuma gaban ka bai faru ba amma da yake kai ma ka san koda ya sinti ma ya iya ce bai mai ba yanzu ba za ka fara ba kana neman ran da ran jaridi za shi tukuna ka bashi ka ce Allah zai ji tausayin mu a lokaci ya kare ayyau da mun jagoru mun yi karatu mu yi gudu-gudu haka nan Allah wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kaseeran kaseeran.